Hangen dala ba shiga birni ba. To ita wannan jam'iyya akwai ta ne? Ni sai in ga kamar sunan ne kaɗai ya rage. Duk da yake mu muna Abuja suka gudanar da convention mun ga abin da ya faru. Duk wanda ya tsallaka titi a wannan layin zai yi kawo da goshin jirgi kamar yadda jirgin ruwa ya tsaye da yaran mai barkono a tsakiyar teku. Dole ne ka taya waɗannan gwamnatin alhini na zuwa da suka ɗau kafa suka tafi wajen Femi Bajabiya Mila. Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Mai sauraro assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci, kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin hangen dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa. Ziyarar ta zo ne a gabar da raɗe-raɗi ya yawaita cewa Tinubu ya shirya tsab domin buƙatarsa ta tsayawa takara ta shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC ta kammala. To sai da lokacin da yake tattauna da manema labarai jim kaɗan bayan ganawar Tinubu ya ce zuwan nasa fara shugaban ƙasa ba shi da alaƙa da batun siyasa. Illa iyaka dai ya yi wa shugaban ƙasa wannan ziyara ne ta bangajiya. Tunda dai shi ma ya ziyarce shi a London a lokacin da ba shi da lafiya. Wannan dai na zuwa ne a gabar da jam'iyyar PDP a ƙarshen makon nan ta fidda shugabancin ta mutum 21 inda aka zaɓi Iyosiya Ayu a matsayin shugaban jam'iyyar, sai kuma mataimakin shugaban jam'iyyar Shiya Arewa Umar Damgun, yayin da aka zaɓi Tofik Arfaja a matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar na Shiya kudancin ƙasar nan, sai kuma Ahmad Muhammad a matsayin ma'ajin jam'iyyar na ƙasa, yayin da Umar Bature kuma aka zaɓe shi a matsayin sakataren tsare-tsare na ƙasa, sai kuma Daniel Waigikuro a matsayin sakataren kuɗi. Ita kuwa Farfesa Stella Efa an zaɓe ta ne a matsayin shugabar mata ta ƙasa, sai kuma Muhammad Suleiman a matsayin shugaban matasa na jam'iyyar. Yayin da kuma sakataren yada labarai aka zaɓi Debo Olugunaba. A daidai gabar da jam'iyyar PDP ke ci gaba da shirye-shiryen zaben 2023 ne muka samu bakoncin Muntari DBO Katsina wanda ya shigo yana musanta raɗe-raɗin cewa ya koma jam'iyyar PDP. Duk wanda ke jam'iyyar gwamnati musamman irin mu ƙwararru muna nan muna karatu mu ga ita kanta siyasa ina ta nufa. Kuma kamar yadda ka sani ka san mu dama ba mutane bane masu canza jam'iyya. Mutane ne masu aƙida in suka taho a jam'iyya sun taho. In aka yi kuskure su faɗa a gyara a wuce. Kuma sannan ma ni abin da nake gani Garzali shin me na sama ya ci balle ya jiho mana kasa ita jama'iyyar nan da kake tunanin da koma ko jikin ka ke gaya maka ko kuma wasu labarai da ke bi cikin gari to ita wannan jama'iyya akwai ta ne ni sai in ga kamar sunan ne kaɗai ya rage duk da yake mu muna Abuja suka gudanar da convention mun ga abin da ya faru ba mu saba ganin jama'iyya a da wadda za ta yi an san mulki tana irin wannan convention din to amma duk da haka nan shi abokin gaba bai da kaɗan amma dai ina tabbatar maka Garzali ina nan jama'iyyar APC kamar yadda ka sani ina nan da yau da gobe da jibi ina nan ba gudu. Mutane ka ce ba ku taɓa ganin jam'iyya ta adawa ta gudanar da babban taro irin wannan ba kun kaɗu da abin da kuka gani kenan abin da ya fara Abuja tarin magoya bayanta da kuma yadda a karin farko aka zaɓi ɗan ƙasa da shekara 25 shugaban matasa na jam'iyyar adawa. Malam Garzali kana cewa ko mun kaɗu da wannan taro da aka gudanar na babbar jam'iyyar adawa ta PDP. A'a ba kaɗuwa muka yi ba. Kawai mu abin da muka kalla jiya Abuja ya nuna mu cewa waɗannan mutanen ba za su yi adawa ba. Saboda shi dai abin nan tarihi ne duk jami'an adawar da aka yi a Najeriya muna cikin jami'ar adawa tun daga APP ta koma ANPP aka zo aka yi CPC a jami'ar adawa aka zo aka yi APC dukkan waɗannan jami'in ba wadda ban zo convention nata ba na ga mutane suna cikin farin ciki da murna suna hangen cewa gobe za su karɓi gwamnati duk wanda ka gani za ka ga yana da zumma cewa shi kawai gobe ma shine zai karɓi gwamnati amma ba mu ga irin wannan baje a Abuja jiya da kasan an yi mutuwa haka Abuja take duk inda ka ba za ka zo ka tadda mutane bakin motoci sun yi tagumi duk inda ka zo za ga motoci an faka an yi tagumi an aje hula a ƙasa da ruwan sha to wannan ne ya nuna mu cewa wayannan mutanen ba za su iya wannan adawa ba Mutar DBO kenan na jam'iyyar APC har yanzu dai muna jam'iyyar APC da har yanzu magoya baya ke nuna jin daɗin su wasu kuma na nuna akasin haka musamman ma da zaben da aka yi bayar da dama har rikici ya tabbata inda aka fafata har ɗayan tsagin suka gudanar da zaben su har ma Honorable Ahmad Haruna Zago ya zama shugaban jam'iyyar
Wannan ta sa Abdullahi Iyo Wafa garzayewa wannan fili domin yaba Malam Ibrahim Shekaru bisa jajircewarsa kan wannan gaba. Domin ƙara mika godiya ta gaban gajiya ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano shekara 8 a jere Dr. Malam Ibrahim Shekaru Sardaunan Kano, wazirin raya ƙasar Nufe, tsohon ministan ilimin tarayyar Najeriya. Na zo in mika godiya ta da ban gajiya bisa zaben da muka yi na dattijan arziki Alhaji Ahmadu Haruna Danzago baya goyon mai marayu, tsohon shugaban jam'iyyar ANPP, tsohon shugaban jam'iyyar CPC mai alƙalami wanda baya rubuta ƙarya, kuma sabon zababben shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kano. Local government 44 muka shiga muka yawata muka tallan Alhaji Ahmadu Haruna Danzago birni da ƙauye, kamar yadda gwamnan Yobe Mema Labuni shugaban jam'iyya na ƙasa na riko yake yawo state 36 nan da birnin tarayya Abuja yana zabarin yan adawa na PDP da su shigo jam'iyyar APC mai albarka mu kuma kafa gwamnati 2023 da yadda Allah. Lokacin da Iyo Wafa yake ta waɗannan maganganu fa an ga yadda aka ce masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ga inda suka nufa. Wai baka ji memba Alhaji Sha'ban Ibrahim Sharada dan karamin sauro mai hana giwa bacci ya faɗa ba, su daga national aka turo shugabannin jam'iyya uku suka je suka yi zaben gandujiya a Indo Stadium, mutum 4 suka je suka yi zaben su mai girma tsohon gwamna da Kamala Ibrahim Shekarau da memba din mu Sha'ban Ibrahim Sharada dan karamin sauro mai hana giwa ya bacci, domin ba giwa ɗaya ke hana bacci ba. Kuma ina so in godewa Alhaji Tijjani Abdulkadir Jobe dan majalisa Rimun Gada da Tofa, wannan mutumin ikon Allah ne. Da wannan nake jajanta ƴan majalisar tarayyar mu da suka je suka tafi suka zube a gaban Femi Bajamiya Mila da a soke Sha'ban Ibrahim Sharada daga shugaban kwamitin tsaro na tarayyar Najeriya da kuma Tijjani Abdulkadir Jobe. Yaushe suka je? Wai baka ga gwamna ya jajawa ga su 20 din nan da suka ce wai ba sa tare da shugabancin Alhaji Ahmadu da Haruna Danzago ba. Gaba ɗaya ina so in jajanta musu 2023 wannan kantoman Audu Tiranci ba zai ba ku form na takara ba. Gaba ɗaya sababbin yan jam'iyya gandujiya za su. Ba wai ga Abdullahi Iyo Wafa ba, shi ma dai Ahmad Muhammad Kafinta a dai jam'iyyar APC ya shigo ne yana kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC da su sanya sanata Barau Jibrin a gaba. Duba da yadda Barau Jibrin Mali yake taimakon al'umma, yake ba da empowerment, a matsayina na shugaban kafin miyoti wanda nake da yara sama da 40 a ƙasa na, muna kira ga da Barau Jibrin je mu ma yoyo mu ya tallafa mana game da kayan aiki irin namu. Na ga Barau Jibrin Maliya yana taimakawa al'umma, yana taimakawa marasa ƙarfi a jihar Kano, kuma a yadda nake gani babu wanda ya cancanta da ya zama gwamna a jihar Kano irin Barau Jibrin Maliya. Baka jin shi wakilin arewacin Kano ne ba wakilin Kano ta tsakiya ba? A'a, Barau Jibrin ba wakilin arewacin Kano ba ne, wakilin Kano ne gaba daya. Don duk ba inda ya baya ya shiga ya taimaka al'umma kala kala. A kwanakin baya an kawo wasu mutane wanda aka ce daga wajen Barau Jibrin Maliya suke, ya zo ya tallafa musu da kayan aiki. To mutanen mu da mu gaba ɗayan mu muna sha'awar tafiyar Barau Jibrin Maliya duba da yadda yake taimakon al'umma. Shi yasa muke ganin mu a matsayin mu na kafintoci na jihar Kano gaba daya mu zo mu rungumu tafiyar sanata Barau Jibrin Maliya, shi zai kai mu ga gaci, shi zai taimaki al'ummar jihar Kano baki daya. Akwai waɗanda ake ganin ba kamar su ma dan wannan kungiyar ta ne, kuma an jo suna yaba wani tsari na daban ba wannan ba. In dai kafintoci ne gaba daya na jihar Kano, muna so su duwo ta tafiya su dawo tafiyar sanata Barau Jibrin Maliya a jihar Kano. Hanya ba za a ce watakila kai dan ka taka kulli bane shi yasa watakila kake wancan kiraye. Babu wani kulli da muka taka muka gani. Fatan alheri dai muke da irin ganin yadda yake yin alheri a jihar Kano, yake kyautatawa wa al'umma. Shi yasa muke kan rungumi tafiyarsa gabaki daya. Ahmad Muhammad Kafinta kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai duk a iya cewa a iya jam'iyya ɗaya amma ra'ayi ya bambanta. Musamman ma da shi Alhaji Musa Abdullahi ke cewa ba wai tallata wasu 'yan takara za a tsaya ana yi ba, kamata ya a tallata ayyukan gwamna Ganduje. Ina kira da kwamishinoni da advisor da daraktoci, ya kamata ku yi koyi da Aminu Black Wale. Ba za a ce shi kadai yake yaƙi, yake kare manufofin gwamnati, yake faɗa kuma ayyukan da gwamnati ta yi. Saboda haka ya kamata ku fito, yaƙi ya tashi irin na siyasa, ku fito a yaƙi da ku. Duk wani kwamishina, duk wani advisor, duk wani darakta ya fito, in je ba so yake ai kungiyar tabare ga sunan suna faɗa cewa tabare. Kuma na kira da Malam Ibrahim Shekarau da BBC Dala ko Ingila ce a Dalan, ka faɗa Malam Ibrahim Shekarau gaskiyar lamari bai kamata ya shiga wannan kungiyar ba. Saboda haka muna kira da duk wani dan APC ya zo ya goya wa Abdullahi Ganduje baya, a sake kafa gwamnati wacce za a ci gaba da aikace din Najeriya. Babu wani gwamna da
yi aikin Ganduje kuma duk mai kishin Kano ɗan Kano dole ne ya jinjina Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma baba cewa suka yi ba a ba mu demokuraɗiyya haƙƙin ta ne shi yasa suka zo da wannan kungiya domin kwato yancin demokuraɗiyya. A abin da yasa nake ga maka haka dan jarida ina tabbatar maka din Najeriya babu wani ɗan kishin jihar Kano irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aikace da ba taɓa yi ba. Haka za mu zauna a Kano babu ci gaba duk duniya ana magana Kano amma aka zo sai a raina mana Kano yanzu Kano ta zama kanan cikakkiyar Kano saboda haka muna godiya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma kuna ji abinda Kwamarar Muhammad Garba yake faɗa akan Aminu Bulagwale kuna jin abinda ya sayyadi yake faɗa akan Aminu Bulagwale. Alhaji Musa Abdullahi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai da alama wannan kira bai je ko ina ba domin rikicin APC da ya jawo aka samu shugabanci tsagi biyu na ci gaba da shiga zukatan wasu 'ya'yan jam'iyyar. Da shi ma dai hallirin man sharaɗa daga gidan siyasar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya shigo yana nuna gamsuwarsa ga shugabancin Ahmad Haruna Zago. Yau cike nake da farin ciki saboda yadda mai malabu ni a rana ta 1 ga watan Nuwamba irin yadda ya ayyana shugabancin Alhaji Ahmadu Haruna Zago a matsayin shugabanci na gaskiya a jihar Kano. Wannan abun farin ciki ne duka shafukan sada zumunta sun cika da waɗannan maganganun ana ta abubuwa ana ta liking ana abubuwa saboda ana faɗora labaran an zan ku rage a shafukan sada zumunta. Babu maganar wannan Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano kuma dole ne ka taya waɗannan gwamnatin alhini na zuwa da suka ɗau kafa suka tafi wajen Femi Bajabiya Mila cewa wai a cire shi abin daga shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri kuma Allah baya bacci sai gashi Allah ya tabbatar da shi abin shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na Afirka ƙasa 57 ku kuna magana akan ƙasa ɗaya ma a cire shi Allah kuma ya bashi na 57 ya ku kuke yi me hujja ku na sun je sun ce a cire Sha'aban Ibrahim Sharaɗa daga shugaban kwamiti. To Alhaji duk gashi nan an wallafa a fefan sada zumunta mutane suna ta abubuwa marasa daɗi shi isa nake gaya muku siyasar ku ta ƙare kuma siyasa ko da tsiya ta kare domin yau dai kurunkus. Ku canza jam'iyya za ku kenan da kake cewa siyasar ta kare ba da jam'iyyar ku ba ta APC. Magana muke yi ta mai malabu ni ya tabbatar da cewa shugabancin jam'iyya yana hannun Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya ba hannun yan caji an biyar saboda haka waɗannan mutanen siyasar su ta kare abba babu magana su mun shafe su magana kake yi sha'abaniya shekariya sabon shafi. Waye dan takara ku kenan. To mu abin da muke gaya maka 2023 kuma ina so in tabbatar maka cewa mai girma lamba 1 ka shirya yin handin oba da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa domin warkin bushiya ne maganin mutum mai wawa. Amma ya ce fa ba fa neman kujerar gwamnati ne yake ba fa Sha'aban Sharaɗa. Ina gaya maka Alhaji Aisha Aban jan biro ne maganin da kikan karti wallahi tallahi waɗannan mutanen gaba ɗayan su sai mun yi waje da su. Hallirin man Sharaɗa kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC, jam'iyyar da ke ci gaba da buɗe gidaje na jigajigan 'ya'yanta musamman ma masu kwaɗayin kujera lamba 1. Mansur Haruna Dandago hadimi ne a gidan mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shigo domin yin bangajiya ga waɗanda suke dafa mataimakin gwamnan a tafiyarsa ta siyasa. Babu shakka wannan tafiya ta yi armashi kwarai da gaske mu al'ummar jihar Kano mun yi alfahari da wannan tafiya ta mataimakin gwamna da shi da maulanmu a Shakaribullah Sheikh Nasiru Kabara bisa wannan tafiya mutanen kirki suka da mutanen kirki mai girma gwamna yayi tunani yayi kyan kai wajen hada wannan tafiya ta mutuntaka domin a taya al'ummar musulmi murnar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta musamman ga jagororinmu waɗanda suke tafiya da mataimakin gwamna suke dafa masa abubuwa daban-daban musamman Alhaji Badar Ungogo da Mansur Isa Gawuna da Sani Jibrin Danzara da sauran shugabanni masu muhimmanci irin su Uba Dan Zaina da suke dafa wa mataimakin gwamnan jihar Kano wajen ganin cewa wannan tafiya ta yi nasara. To hakika mu al'umma jihar Kano muna alfahari da wannan shugabanni namu kuma mu al'umma jihar Kano muna tabbatarwa da mataimakin gwamnan jihar Kano da Nasiru Yusuf Gawuna zai same mu mutane masu kauna muna tare da shi za mu yi masa biyayya za mu yi masa addu'o'in fatan alkhairi mu wa wannan gwamnati da Abdullahi Umar Ganduje addu'o'in fatan alkhairi da samun nasara. Wannan nasara da ake samu kasancewar mai girma gwamna da mataimakinsa sun hada gwiwa suna aikin alkhairi. To al'ummar jihar Kano mu ne muku fatan alkhairi wannan tafiya da mataimakin gwamna da mai girma a Shakaribullah Sheikh Nasiru Kabar da aka yi an hada mutanen arziki an hada masu mutunci masu hakuri masu dabi'u irin da halaye iri guda da. To al'ummar jihar Kano mun yi alfahari da wannan haduwar ta. Haka ce ta sa muke godewa mai girma lawan kyankyan irin yadda ya tsaya yana aikatan alkhairi a wannan karamar hukuma ta Gwale yadda kake gina titi kake gina makarantu
makarantun islamiyya, kake taimakawa makarantun boko da kayan koyo da koyarwa. Mai girma Lawan Kyankyan baka hakura ba ga ofa kana ta bayarwa. Wannan ofa da ka ba ma'aikata wa ƴan uwanmu ƴan al'ummar hukumar Gwale, to muna alfahari da kai, muna kuma gode maka, muna tabbatar maka babu wanda ya isa zai karɓi wannan kujerar in dai muna rayu mu ƴan karamar hukumar Gwale. Mansur Haruna Dandago kenan hadimi a gidan mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka karamar hukumar Dawakin Kudu da muka jiyo Yusuf Goma Dawakin Kudu na yaba wasu jagororinsu na jam'iyyar PDP. A madadin dan takarar majalisar tarayya mai kulta karamar hukumar Dawakin Kudu da Wara Honorable Aliyu Zagano kuma zababbe da izinin Allah 2023 tare da zababbe kuma halittaccen dan majalisar jiha mai kulta karamar hukumar Dawakin Kudu Honorable Mazan El Yakub wakin suya kaga garu kwari suna mika sakon bangaje su ga gwamnonin jam'iyyar PDP da sauran jagorori musamman Alshek Malam Alhaji Injiya da Tabi Musakon Kwaso shugaban kasar mu na gobe da izinin Allah tare da shugaban jam'iyyar PDP na Kano State Shehu Wadasa Gagi da chairman Kokas na karamar hukumar Dawakin Kudu da Wara Dr. Mahmud Danjuma Yankatsare da sakataren sa Alhaji Musa Salu da chairman Party Kwamar Yusuf Yakubu Jido da sakataren sa Malam Uba Idris da sauran shugabannin mu na mazabu 15 da fatan kowa ya koma gidan salata. A wannan gaban muke ba al'umma karamar hukumar Dawakin Kudu hakuri musamman yan jam'iyyar PDP Konkwasiya bisa tunda aka kirkiri mulkin demokuraɗiyya a Najeriya ba taɓa samun dan majalisar jiha da ya tsinci kansa a irin wannan yanayin da garkon ilimi ya tsinci kansa ba na rashin shugaban kasa, gwamna, sanata, dan majalisar tarayya, ciyaman ko kansila sai wani Malam El Yakub. Duk wanda kaje yana kushe salon mulkin garkon ilimi ko a majalisar mai shayi ne ba ci gaban al'umma karamar hukumar Dawakin Kudu yake ba. Kawai bukata ce na a bashi 2003 domin shine dan majalisa na farko da ya koyi da injiyar Rabi Musa Kwankwaso wajen daukar nauyin ƴaƴan talakawa domin ci gaba da karatunsu na gaba da sakandare har kimanin mutum 83 banda abubuwan alkhairin da yake duk wata sannan kuma gabbe yake da danno kayan aiki wanda duk dan karamar hukumar Dawakin Kudu sai ya farin ciki. Sako na karshe ga ƴan takarar gangan waɗanda burin su kare jam'iyyar PDP a kakar zaɓe ta 2023 ɗan wani siyasa domin dan malam shi ya san daraja da mutunci da karamci da duk wani dan jam'iyyar PDP Konkwasiya a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa domin duk wanda ya tsallaka titi a wannan layin zai yi karo da goshin jirgi kamar yadda jirgin ruwa ya tsaye da yaran mai barkono a tsakiyar teku duk da dai mun ji yana kokarin dawowa da wasu sabuwar ta tsaye da wani babban yaron sa daga gabar da gari mu kuma har gobe muna kan wannan tsarin na Aliyu Zagama da ma'azuma ba fashi. Yusuf Goma Dawakin Kudu kenan na jam'iyyar PDP. Idan muka da karamar hukumar Taroni kuwa Sagir Abdullahi Tulku ne ya shigo yana kira ga mahukunta da su kawo musu ɗauki a hanyar su ta hoto da ƴan dodo. Titi ne sakamakon wannan gada da aka ta mega station to an rufe nan suke yankuwa daga bakin asibitin Mariri su taho ta bankabarta su zo Alhamis daga Alhamis su shigo cikin garin Tulku daga cikin garin Tulku su shiga su yanka su koma ta gidan mai allo su koma Cula su dora su tafi wannan yan Kabarot. Mutane wanda duk suke bakin hanya sun fara rufe gidajen su suna fita sakamakon kurar gatanan Turku zaka ganta kama mota ɗaya bayan ɗayan wannan tana bin wannan wallahi wata ba za ta ga wata ba ko ba maganar sayawa kuma azdan wanda aka samu akasi ina ganin ta kai guda 10 saboda majority tireloli ne suke huciya da tankan mai tirelolin nan da suke huciya da kayan shinkafa ne a takaice ala kulli halin a daddare zuwa safe mota 120 zuwa 130 bata huce ba manyan motoci tireloli ko mu yanzu masu mashina da motoci wallahi sai dai ka baro motar ka ko mashin ɗinka a Mariri ka taho akar saboda sakamakon abin da yake faruwa fa hanyar ta lalace da shi sa ma muke kai kuka dan duk abin da zamu yi mun yi contribution san ma ga wata ƙasa can kana kallanta al'umma gari ne wajen guda 4 suka zuba da tifofi na ƙasa na bola menene masala dumu ƴaƴan gwamnati ne kuma mutane har hankalin ya fara tashi gaskiya gwamnati ta shigo lamarin nan dan Allah gwamnati ta shigo ta lamarin nan ta taimake mu mun san me ce dan shugaban karamar kuma kun botsa ba abin da zamu ga mata sai dai Allah ya saka mata da alheri Allah ya raba shi da wannan mulki lafiya Allah wuce mana gaba shi ko mai girma gona Allah wannan mulki nasa Allah ya raba shi da shi lafiya mu kuma wannan gari namu Allah samu albarka Allah taimaki garin nan namu. Sagir Abdullahi Tulku kenan mai kira ga mahukunta a kawo musu ɗauki. Muleka majalisar dattawa ƙarƙashin jagorancin sanata Ahmad Lawan wacce a wannan rana muka ji wani aikin alheri da sanata Ahmad Lawan din ya amincewa ma'aikatansa da su yi wa al'ummarsu na more rayuwa domin samun rabota daga roman demokradiyya. Ƙarƙashin tsarin rabon roman demokradiyyar da sanatan ya amincewa mataimakinsa na musamman kan kafafen yaɗa labarai Alhaji Bashir Hayatu Jintile damar aiwatar da ayyuka na musamman a yankunansu inda Bashir Hayatu Jintile ya kai aikin yankin Giginyu domin gudanar da aikin rijiyoyin burtsatse domin tallafar al'ummarsa. Alhaji Bashir Hayatu Jintile ya yi bayani kan yadda ya samo wannan aiki daga ofishin sanata Ahmad Lawan. Muna godiya ga Allah a wannan aiki da muka kawo a wannan unguwa kuma wannan aiki ba aiki ne na mazaɓu ba a'a
aiki ne na kyautayi daga ofis din mai girma shugaban majalisar tarayya Sanata Ahmed Lawan wanda akwai yan jihohi daban-daban da suke aiki a ofis ɗinsa ya kan bai da wannan dama ya ce duk wanda yake aiki a ofis ɗinsa ya kawo aiki wanda daman su hukuma suke wa hidima ko a unguwa ko a mazaɓa ko a garin ko a lokacin ɗinku ko a jihar ko da haka na roƙi alfarma ko yawan wannan alfarmar ya ba da naira miliyan 30 don na zo ne aiki a unguwata saboda haka na yanke hukuncin cewa ina ganin wannan unguwa ta giginyu mazaɓata kuma inda nake a zaune mahaifata tana da ƙarancin ruwa na ba da wannan kuɗi ga baki ɗaya za a yi rijiyoyi guda 18 wanda a ƙaddamar yanzu a ƙarshen jagorancin mai garin giginyu Allah ya gaban da sauran jama'a kuma zan amfani da wannan dama na miƙe godiya ta musamman ga shi shugaban da ta tarayya Sanata Ahmed Lawan da ya ba da wannan iko ya kyautata ni ya girmama ni godiya ta musamman ga Sanata Malam Ibrahim Shekarau ta wannan Kano wanda daraja da mutunci a cikin darajarsa da ikonsa na je wannan komai sai da sila shine silan kai ni wannan guri ba dan shi da ba samu wannan aiki ba da har naira miliyan 30 wannan godiya ta biyu ga Sanata Barau Jibrin Sanata Kano ta Arewa shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Najeriya wanda shine yake yin kasafin kuɗi ya tsaya tsayin daka daga aikin nan da nasu ce ai mun ya ga ya tabbata an tsaye da shi bai fita cikin kasafin kuɗi ba ya tsaya ya tare shi har ita tabbata wannan godiya ga mutanen unguwa da suka zo ganin wannan abu ko ta albarka. Kammala jawabin Alhaji Bashir Hayatu Jantila ke da wuya muka je wakilin kamfanin da zai gudanar da ayyukan rijiyoyin burtsatsen wato Kabar Enterprises Limited Alhaji Rufai Dan Suleka na jawabi. Muna unguwar Giginyu za mu gabatar da haƙar rijiyoyi a gurare daban-daban wanda suke na wannan unguwa a Giginyu a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Hayatu Jantile. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Za mu haga guda 18 insha Allah. Dan Allah da muna sa rai ba nan da kwana bakwai Allah da duk za mu haƙa rijiyoyi gaba ɗaya. Sannan kuma mu zo mu yi musu dressing da sauran duk abubuwan da yake ya kamata. Dan Allah da dai cikin wata guda za mu kammala wannan aiki insha Allah ba tare da ɓata lokaci. Alhaji Rufai Dan Suleka kenan wakilin kamfanin da za su gudanar da wannan aiki. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka karamar hukumar Rano inda dan majalisar tarayya wakiltar karamar hukumar Rano Bunkure da Kibiya Honorable Kabiru Alatar Rum yayi taron raba tallafin babura ga al'ummar yankin da yake wakilta. Ƙarshen jagorancin mai ɗakin gwamnan Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje har ma yayin taron muka jiyo shi yana jawabi. Mun raba adaidaita sau guda 45 a shekarar farko guda 40 a shekara ta biyu yanzu kuma Allah ya za a sake rabawa su ma mun yi doka ba mai za a sayar ba so muke kowa ya dogara da kansa. Na raba injinan markaɗe sama da guda 2,600 na raba kekunan ɗinki sama da 2,600 saboda so muke mata su dogara da kansu kowa ya koyi sana'a maza su koyi sana'a kuma ina tabbatar miki da cewa duk wannan ƙananan hukumomi ba mutum ɗaya da aka kama ya sayar da babur akwai wani mutum ɗaya da ya sayar na ce DPO ya karɓo min babur ɗin nan an yi haka ko ba a da aka dawo da shi muka ce a ba limamin garin su muna haka ne domin al'umma su dogara da kansu taimakon nan da ake yi ba ana yi ne kawai don gwamnati ba su sanya da dace da kuɗinta ba bayan azuzuwa da ake ginawa bayan tituna da ake yi bayan asibiti da ake yi a zo a yi wani abu da zai taimaka ma dan adam a gina rayuwarsa shi yasa mai girma gwamnan jihar Kano tun na shugabancin majalisa aka fito da irin wannan tsare-tsare na raya ƙasa a tallafa mutane a ba su takin zamani ina sanar muke da cewa taki ma tirela 8 na raba a damunan bana haka aka ko ba an gina rijiyoyi sama da guda 1000 na noman rani injinan ban ruwa sama da guda 700 shi ma an raba duk wannan iya ta dangan dujiya ne shi idan an baki naira 10,000 nan yau in tana da kishiya da Allah ki san mata ko da 1,000 ne. Kammala jawabin Honorable Kabiru Alasar Rumke da wuya muka jiyo mai ɗakin gwamna Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje na nata jawabin. Ga turakin nan a zaune, da nan ya ga mai mana bayani daki a cikin shekaru 2 da ya akan wannan karaga na wakilci na Rano Kibiya da Bunkure ga abubuwa nan na alheri daban-daban wanda aka shuka. To dama ai ingantacciyar al'umma ita ake nema ko a addinance amma fa ba a samun ingantacciyar al'umma sai da kyakkyawan shugabanci. Wannan abin da muke yi a yau wanda in Allah ya so ya yarda mutane 750 a yau din nan kowace daga cikinsu da kowanne daga cikinsu maza da mata ba zai koma gida ba
sai ya samu arziki na ƙari, ingantaccen ƙari kuma na naira na gugan naira 10,000. 10,000 a yanzu duk wanda ya dabara ya yi tattali ya sa shi a hanyar da ya kamata, wallahi wannan kuɗi zai hayayyafa, kuma in Allah ya so ya yarda sai an kai matsayin da kai ma za ka tallafa wani. Akwai magana da turaki yayi, in an baki 10,000 ki je ki ba abokiyar zama 1,000. To ni kuma roƙon da nake shugabanni na ƙananan hukumomi, in an zo tallafin idan gida ne da yake da mata 2 ko yake da mata 3, na roƙi arziki dukkan su matan a tallafa musu. Domin ba so muke a raba 500,000 daga ƙarshe sai kuɗin su lalace, amma in aka ba kowa ta rike nata ta inganta shi to al'umma ta samu ci gaba kenan. Ɗakin gwamnan Kano kenan Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Ba shiga birni ba. Baki ɗaya kuma da wannan National Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Garzo sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.